Tabbas ungoggo da minjibir yau tafi jiya, domin al'ummar yankin sun shaida da katafila sarkin aiki Honorable Sani Adamu wakilin al'umma, ɗan gwagwarmaya, ɗan ƙwarai, azurfar dangi. Wannan kalmar ta samu gurbi ne a wajen al'ummar yankin Bacirawa kwanar Madugu, titin da suka ce sun ma cire tsammani, amma yau gashi suna bi sadal-sadal, sidib-sidib tafiya suke rabawa matasa motoci, babura, jari, keken ɗinki, injin niƙa taliya. Wannan sai aikin wakilin al'umma. So, alhamdulillah an yi kwalta da kwalta ko mun yi farin ciki da su muna godiya da gwamnati ga gura ga ba da yaki kai da ba da kyar amma yanzu da aka wani jima kake ji da ina kan Kaduna a kwance haka nake ji da kuma kan tayi ita aya farin ciki ne ko aka samu shi da shi da farin ciki amma ko masu wannan ai kaga ko mu zai fita ne za a samu sauki amma mutane ne ma dai alfarma ya inda yake an ta yaki na Allah taimaka a ƙara samu lafiya kai can. Shugaban kungiyar Yau Tafi Jiya, Ibrahim Wafa ɗan Hausa, ya ce mu shaida muku irin nasarorin da ɗan majalisa ya kawo mana na yankinmu. Haka zalika bai bar matasa ba, ya gwangwaje su da motoci. Matasa su ne madubi, don haka ya ƙara musu da babura. Mata jari, keken ɗinki, injin taliya. Marayu an ware maƙudan kuɗaɗe domin hidimta musu. Ga rabon kayan abinci, ku ci gaba da bin mu ta shafinmu na Yau Tafi Jiya.